waɗanda Allah ya ba su amanar riƙe ƙwaƙwalen mutane da ruhinsu da seta su akan hanyar Allah da tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke gaba-gaba a wajen samun masu sauraronsu, da idan ka zo wucewa a wayarka ba za ka wuce su ba, su ne waɗanda suke magana ta wauta, wanda kuma ko ka ƙi ko ka so ko dai ka saurari wannan wautar ko kuma a saurara a madadinka. Kuma idan aka saurara a madadinka dole sai kaga tasirin sauraron a cikin aikin yadda za a yi maka. Wawaye ne suka karɓi ragama na abin da ya shafi karantarwa. Mutum ya iya zama ya yi magana ta awa guda baka ji ya ja aya ba, ballantana ya fasa ta. Baka ji ya ja hadisin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ballantana ya yi sharhinsa. Surutu kadai yake fitowa daga bakinsa, ko soki burutsu ko tatsuniya, amma ana sauraronsa. Wasu suna kabbara, wasu suna Allah ya kare ka. Cin kasuwar wannan zamani kowa ya shaida cewa muna cikinsu. Baya daga cikin tsarin mu kama suna, amma a lokacin da nake faɗa kun san sunayen waɗanda nake nufi. Mu dinnan duka amana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya damka a hannun malamai, su ne warasatul anbiya, magadansa. Idan an ce magaji shine yayi irin yanda wanda ya gada yake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kullum in ya zauna zai karantar da al'umma, yatlu alaihim ayatihi, ayoyin Allah yake karantawa, wa yuzakkihim, ya tsarkake musu zukata, wa yu'allimuhumul kitab, ya koya musu alqur'ani, wal hikmata, ya koya musu sunna. Shine aikinsa. Duk malamin da ba wannan yake yi ba, wannan yana daga cikin malamai wawaye masu cin kasuwa. Daga malamin da zai zauna wa mutane tatsuniya, sai malamin da zai zauna yana faɗan saƙon zuciyarsa ga al'umma a matsayin shine malantar, sai malamin da zai je ɗebo waɗansu sunaye ba sunayen Allah ba, ba sunayen manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa jin bakinsa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sunayen kansa, ya ce ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana Almahi wa ana Alhashim. Sunayen manzan Allah ne. Ba a taɓa jin shi ya faɗi sunayen manzan Allah ba. Ballantana sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ne garkuwar wannan al'umma, sahabbaina su ne garkuwar, ni ne garkuwan sahabbaina su ne garkuwar wannan al'umma. Ya ce ran da aka ce bana nan sahabbaina sun shiga uku, ran da aka ce sahabbaina ba sa nan kun shiga uku. Amma ba ka taba jin sunayen sahabbai waɗanda muka shiga uku da ba sa nan ba, sai dai ka je na faɗan waɗansu sunaye. Cin kasuwar wawaye ke, kuma ka je ka ga an cika a gabansa. Adadin waɗanda za su taru a wani masallacin juma'ar bai kai adadin waɗanda suke gabansa ba. Yana faɗa, yana shifta, suna amsawa. Cin kasuwar wawaye.